amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka sanya nake rufe idona na yi bacci ji fresh. Sai na sha maganin bacci. Kafin nake yin bacci. An cuce ni amma na bawa Allah komai, ina fitowa in yi dariya da ku amma ba ku san me yake damu. Ki gode wa Allah bayan bitan tsiraicinki. Baki zama fasika ba. Baki zama kuma mutumiyar banza ba. Domin da yawa bayan tsiraicinsu ya fita sun zama karuwai da ake bada nambobinsu ake mu'amala da su a yanzu. Kin ce wani shari'ar sai a lahira. Tabbas, amma ke ki gane Allah ya fara miki sakayya tun a doron duniya. Wanda suka shige gaba domin tozarta ki. Da yawa daga cikinsu asirinsu ya tonu, tsiraicinsu ya bayyana kuma mafi muni. Wannan kaɗai ya kamata ki wa Allah godiya. Babiyana kin ce ba kya bacci sai kin sha magani. Gidanku gidan sarauta ne, gidanku gidan addini ne, sai dai wanda bai san tarihinki ba. Babiyana ki koma ki rungumi abin da gidanku suka gada Alƙur'ani, ki lizimci karanta shi. Da yaƙini Allah sai ya cire miki wannan baƙin ciki da hali da kika tsinci kanki, kuma za ki fara samun bacci cikin natsuwa. Babiyana kamar yadda kika ce D-Fresh bai san halin da kike ciki ba. Ba yayi bane don ya tozarta ki. A matsayin shi na musulmi, yayi ne domin ya isar da wani sako na Allah, shine duk inda kaga fitina ko husuma, ka kawo sulhu a tsakani. Amma ko da hakan bai samu ba, kuka ba naki bane, domin zai ƙara ɗaga miki tsobar raɗaɗin abin da yake damunki. Muna roƙon Allah dukkan wanda ya fara shigewa gaba wajen tona asirin mutane, bayyana tsiraicinsa akan midiya, Allah ka bayyana shi, Allah ka tsine mishi, Allah ka tozarta shi. Babiyana, babu abin da ya gagare Allah, in kika miƙa lamarinki ga Allah, to tabbas za ki ga daidai. Kuma ko daga yanzu kin ga canji a tattare da ke. Baki lalacewa ba, kuma kina cikin natsuwa. Ina addu'an Allah ya ƙara shiryar da mu gaba ɗaya tare da sauran al'umma. Assalamu alaikum.